mutanen gida Najeriya, ta dawo malama kubura traditional medicine. Allah ya yi dawo ta gida Najeriya. Ina masu matsaloli waɗanda suke buƙatar maganin gargajiya ingantacce sahihi da dar mai duka da dar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya dawo ta gida Najeriya daga ƙasashen ƙetare wato irin Nijar, Ghana, Sudan, Algeria da kuma Kamaru. To yau dai malama kubura traditional medicine Allah ya yi saukata Kano wato gida Najeriya. Duk wani wanda ya san yana da bukata maganin gargajiya ingantacce sahihi wanda ya buga can ya raya can ba a samu nasara ba, to ya zai gwada bi iznillahi alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai takama da ayar Allah wato malama kubura traditional medicine. Allah ya yi dawo ta gida Najeriya. Ina masu matsaloli kamar haka shafar aljan, kambun baka da kuma irin cututtuka da dama. Ga masu neman lambobin wayar malama kubura traditional medicine za ku iya kallon su kamar haka. Haka zalika duk mai buƙatar magani a duk inda yake zai iya kiran lambobin waya kamar haka. Haka zalika duk inda kake a faɗin ƙasa Najeriya idan ka kira wannan lambobin waya za a iya tura maka magani zai same ka inda kake. Malama kubura traditional medicine. Malama kubura traditional medicine. Kada ku manta da sunan malama kubura traditional medicine. Insha Allah mai takama da ikon Allah, mai takama da ayar Allah, malama kubura traditional medicine.